ba mace bace? To kuma mace ce, an gaya maka kowace mace ake ganin ta a titi a ce ana son ta. Mace ce, ni namiji ne. Sai me? Kai! Kaya! Ci gaba, ina jin ka. Wannan katon. Tare kuke? Wa? Kale gidan. To ai ni ban ga kowa ba. Ya akai. Kaga kwarto ne da kashi. Kwar. To. Kwar. To. Ko an zo da yake ce bana nan. Ko shakka bana yi karshen ta wani mata wani kai wa magana. Wallahi sai ka ina shiga wallahi za ka fito yau zan nuna maka matata ta fi kowace mace muhimmanci ba zai kane mata haka ba sai na yi ajalin ka wallahi sai na yi ajalin ka daga kaina ba za ka kyara ba. Malam yaya haka zaka faɗo mana gida kai tsaye babu ko sallama ka baka san nan gidan matan aure bane? Na ruwana da wani matan aure mata ta iri wallahi yau sai na kace wannan mutumin dan ba yau sai na halaka ka ba shege nake za ka rashin mutunci. Biyo ni. Ina halaka ka sai na kashe ka sai na halaka ka halaka kanka dai. Biyo ni mana ni yanzu ma na fara gudun. Kai. Zo mana. Biyo ni. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Katan banza katan gobe. Huhu lahu. Katan banza. Ka kai kanka ne katan banza. Yana bakin ciki da ka ga maki ba yadda zan iya yi da shi bana bakin ciki ina takaicin wannan maki Ka kasa. Yanzu saboda Allah kai kenan kullum baka da aiki sai bin mata ka yakuci waccan ka kira waccan dan Allah ba za ka rufa wa kanka asiri ba. Kai habba ƙautar nan ya more da lafiyayyen mace gashi mummuna dama haka mata suke kamar naira gan mutum kacacal ya kazance din Kwatance kenan kake yi da kanka. ina magana katon matar katon nan. Ai bai kamata ka tuna matar kato ba saboda ya kamata kai kwatance gashi nan a cikin gidanka saboda kai kanka ka san cewa in ban da rabo babu abin da zai sa in aure ka saboda tsananin munin ka ya isa har kake kwatance da wani. A nan ba nan ne wata ran makaho yana dafe-dafen su zai koyi dafo nan sai saki ihu yake na ce kai me wai ya dauka kahon aljani kama na ce kahon tankwa ne ba kahon aljani ba ne. Salamu alaikum. Malam Tanko. Salamu alaikum. Malam Tanko na ciki? Wannan katon ne. Lallai shi bane ba ta iya yiwa ba ko kai ka leka ka gani da muryar sanace. To wannan muryar ba kaɗan ba ce duk yanda yake ba siriri ba ne wannan. Ka leka mana ka dinga zama kenan a cikin gida ba za ka fita ba? To. Leka ka ga kowaye. Ahe sakon mai gari ne bari jan ji da me yazo. Dawo lafiya.
mutanen fada. Mutanen fada ai tun da na gan ku na san yau akwai tattaunawa na matasa. Gaskiya ne. Fada ce ta aiko ni.